Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa barkanku da kasancewa tare da ni. Ina muku fata alheri. To yau abinda muka waye safiya da shi a nan ƙasar Algeria, mu Hausawa mazauna ƙasar Algeria, mun waye safiya da ana kame-kame. Kamar yadda kun sani dama an riga an saba wannan kame na replay, inda yau an kai tsawon shekara nawa an hana mu al'ummar mu mazauna ƙasar Algeria jin daɗi. To yau akwai wani abin ibtila'i da ya faru, inda safiyar yau ne aka waye safiya inda gendarmomi suna kai hare-hare a hotel a shance-shance inda ma'aikata suke aiki tsakanin Hausawa da Gwara da dai Laraba makamancin haka, inda ya kasance suna bibiyan wannan shance-shance suna kame ma'aikatan da a cikin wannan wuri. A yanzu halin da ake ciki yau sun kaddamar da wani hari a wata shance, inda ya kasance akwai Hausawan mu ciki kuma akwai Gwarawa a cikin wannan shance, inda sun kama jama'a da dama, wasu kuma sun gudu sun tsira. To wani abin iftila'i da ya faru, an samu wani bagwari inda a lokacin da suka kai wannan hari gendarmomi ne nan ƙasar Algeria suka kai wannan hari a wannan shance, al'umma da dama sun yi kuwa, sauran sun gudu, sauran kuma an samu rike su, kuma sauran su kuma an swace musu kayansu, kayayyakinsu, portable, wayoyi da kuɗi, duka da iko sun kwashe, sun yi musu babbar sata a cikin wannan shance. Yannan kuma shi wannan ɗayan bagwari da aka ritsa shi yana bacci, yana cikin ɗakin shi yana bacci, inda kawai yana falkawa daga bacci, yana ɗago huska kawai sai ga gendarmomi. A wannan lokaci yana cikin gigin bacci, misalin ƙarfe 5 ne na asuba zuwa ƙarfe 4, yana cikin gigin bacci, ina ido biyu ake cewa ko ido hudu, da jami'an tsaro gendarmomi suna a kai gare shi, sai zabura, iya zabura kawai sai kama taga sai ya sote. Kuma gida ne wanda adda hawa hudu, shi shina etaji na hawa hudu ne, daga can ne sai ya sako kasa ta taga, iya sakowa kasa ya hado ya diro ta kai, inda kan shi ya kwankwace. Jami'an tsaron ga dan rashin tausayinsu da rashin imaninsu sun ga ya hado, suka zaka suka diba, suka ga irin aikin da yake yana zub da jini a ƙoƙoshi, kan shi ya tattake, makinsu ba shi tallafin gaugawa ko kuma su ɗauke shi su kai shi asibiti, yana ɗan sauran lumfashi, amma haka suka yi watsi da shi, suka yi banza da shi, suka ci gaba da kame-kamensu da sauraronkinsu. Sai bayan sun tafi sun bar shance ne na aka yi gaugawar kiran ambilok ko kuma gaggawan kiran hukumomi masu kula da lahiya, suka yi zakka suka ɗauke shi tare da abin gashi. To kenan ka gani waɗannan jami'an tsaro za su iya ɓadda kama, babu ko shakka sun aika kuskure, idan za a hukunta za a iya hukunta su, amma su sun tsere ba su bayyana kansu ba. Kenan irin haka yanzu za a yi bincike su wani jami'an tsaro suka yi wanga abu, kuma da yake ƙasa su ce ba lallai ba a ɗauki mataki a kai. Kirana zuwa ga shugabanninmu na Afirka, ku san irin halin da nan mu mazauna ƙasar Algeria Hausawa muke ciki. Babu ko shakka a hali yanzu muna cikin wani hali, ba mu hana a ci gaba da ƙaddamar da kame ba, kamar yadda kuka ba su goyon baya, saboda ku kuka ba jami'an tsaron ƙasar Algeria goyon bayan su ci gaba da kamen mu mazauna ƙasar Algeria, mu mazauna ƙasar Algeria in Afirka. Kun ba jami'an tsaron goyon baya su ci gaba da kama mutu, ya kamata a ƙarƙashin wannan goyon baya da kunka ba su a ci gaba da kama mutu, ya kamata mu kuma daga cikinmu ba kowa bane yake bara, inda ku kuna koke ko kuma kun yi dogaro, kun ba da hujja da masu bara ko kuma da masu tsallakawa Turai su ne kuke koke a kansu, salila haka kusa ana yawan kame-kame. To mu nan ƙasar Algeria ya kamata a ce akwai masu sana'a, akwai wani aiki na shi kai sha neman abin da ya ci, kuma ya koma ƙasar shi da ya hito. Kenan ya kamata daga cikin waɗannan a tallafa musu, ya kamata a samu wata takarda da za a yi musu da ta iya kare su daga wannan kame. Da yanzu shi wanga bawan Allah da wanga ibtila'i ya hau a kansa, da yanzu a ce ya san shi a da takarda, in ya bayar ba za a iya kama shi ba, ya tabbatar da haka nan ko har gaba ba yi, ko hankalin shi ba zai taɓa tashi ba akan haka. To ya kasance cewa ku shugabanninmu ba ku ɗau wani mataki a kai ba, ba ku hiddo mana wasu takardu waɗanda za ku samun yarjeya tsakaninku da ƙasar Algeria. Babu ko shakka ƙasar Algeria ƙasa ce wadda take aiki da doga, inda ma take yi mu Hausawa ko kuma babbaƙu tana musu kallon dabbobi, ba su san meye doka ba, suna iya taka doka wadda suka so. Babu ko shakka wannan ma shi na nuna maka cewa ƙasar Algeria tana aiki da doka, kuma ta san menene doka. Abinda ya rage ga shugabanninmu su yi kokari su samu yarjejeniya wadda za su kulla tsakaninsu da ƙasar Algeria, domin a daina musgunawa mu babbaƙu mazauna ƙasar Algeria ko kuma Hausa mazauna ƙasar Algeria. Kirana ga shugabanninmu na Afirka gabaɗaya, ba dole ba sai Niger ko Nigeria ko ina, domin wanga abu ya shahi kowane ɓangare, tsakanin 'yan Niger da 'yan Nigeria da 'yan kowace ƙasa 'yan Cote d'Ivoire suna cikin wanga hali.
inda ba wani abu bai haddasa wannan hali kuma a dalilin an ba su umarni su ci gaba da karamin masu bara babu ko shakka akwai mabaratan mabara sun yawa mata da maza da yan yara kananuwa abin da babu kyawun kallo babu kyawun kallo amma kuma akwai da yawa wadanda su kuma ba su bara suna aikin su ne suna neman na hubza ne suna neman abin da za su ci ne wasu neman abin da za su tulfa ma gidansu ne to me yasa ake ci gaba da musguna muna ya kamata shugabanni lokaci yayin da za ku dauka mataki akan irin abubuwan da suke faruwa gaskiya ana cin zarafin mu Hausa mazauna kasar Algeria a gidan rufule ma za a iya kama mutum a daddaka mai kashi har ma a kashe wani kuma a kashe banza ko da ku in kasan ko da ambusar na kasar ku ba za su iya sana an kashe wani musu doka su turbude ai banza da wannan aminta da wannan wani can gidan su an kombi ba a jin shi wani lahiya da shi na kiranwa bar kiranwa tana yi wasan diyar wannan kame ne an kama shi ga hanya sun kashe shi ko kuma ya musu wani dallahi sun daddake shi sun kashe sun yi suwa sun tahiye su duka hakan tana iya waruwa saboda da a ce ba a ba su damar su ci gaba da kame ba za su kama mutum ba akan bai yi wani laihi ba haka kawai suke su tai da shi kuma su liƙa mai kashi ko wani abu makamancin haka saboda haka gaskiya ya kamata shugabanninmu na Afirka ku dau mataki lokaci ya da ya kamata a ce al'umma kun dauki mataki domin ku sama ma al'umman da suke zaune a cikin wannan ƙasa sa'ida ku kuma Hausawa mazauna ƙasar Algeria kira na zuwa gare ku idan ya kasance cewa kaje an kana cikin shonce ko kuma kana cikin gida ko wani dudde ya danganci inda kake idan ya kasance an riga an je an rice ka idan ka san wuri mai riski na ban saka ba kai riski irin wadawan bawon Allah ya wanda a hawa duk da shi wanga ko da riski na shina cikin magagin bacci kuma dole na shi hirgita dole tsoro shi kama shi saboda haka gaskiya duk wanda ya san irin wanga ta ruba a gare shi ko kuma ya ga wani abu makamancin haka ina mai bashi hakuri shurungume kaddara akan haka nan kada ya gudu idan ya san babu hanyar da zai gudu ya tsira ya tsaya su kama shi su taida shi su maida shi kafar shi idan da halin dawowa shi dawo idan bai da halin dawowa shi hakuri zai hiye mai irin wanga ibtila'i da wannan bawan Allah ya sa kanshi shina a cikin lumfashi shina sheda shina lumfashi amma hakai ne kuma babban rauni ko kuma mugun rauni akai babu ko shakka wannan gaskiya rayuwar tana cikin hadari sun doke shi sun tafi da shi asibiti inda sun bashi taimakon gaugawa idan Allah ya kaddara da rabon kwanan shi a gaba zai iya rayuwa sai ku taya shi addu'a ƴan uwa ina muku fatan alheri yannan kuma bazan iya sake muku bidiyon shi ba akan dalilin cewa wannan bidiyo ya sa a kaidodin YouTube bazan iya sake muku shi ba domin ku ganni ko kuma ku san menene yake fara ko kuma ku ga wannan bawan Allah irin halin da yake ciki amma ga mai bukata ya gani wannan bidiyo zai iya min magana insha Allah zan tura mishi domin ya tausaya ma wannan bawan Allah muna roƙon addu'a zuwa gare ku zuwa ga Hausawa mazaunan ƙasar Algeria da ma da ma shi wannan bawan Allah da yake cikin wanga matsanancin hali ƴan uwa ku taya shi addu'a ubangiji Allah ya bashi lahiya Allah ya bashi sauki saboda yana cikin wani mugun hali